karshen wata insha Allah zan yi kome. A satin da ya gabata cikin shirin daɗin kowa sabon koma uban mai cikin naki yake yi ai garin jajibajajiban ki kika je kika jajibowa kanki dan haka tunda kika leka ke kika gado gana nan wannan shine kawun naka eh shine ai kawo lamarin mutane sai hakuri gashi har lokaci ne ya kure customomi za su fara zuwa dan Allah kai hakuri a bar maganar nan ta huce ka kamar matsa mu dan shire wannan Allah wadaran mara zuciya watan baka damu da cin mutuncin da akai wa dan uwan mahaifiyarka ba ka fi damuwa da customomin ka ai ba haka bane kawo ka duba fa yanda nake ta baka hakuri kuma duk wanda kuma ake ba hakuri fa an san an cuce shi ne kawo dakata duk dadin bakinka bazan yarda ka aure Halima ba in ba su suka zo suka bani hakuri ba eh haka nace in dai har ka dage sai ka aure Halima to sai naji na fada wa mahaifiyarka in rahin zuciyar da ka nuna bayan guri ai ka zauna mun zan shige mu shige jina ne kar ka bari in shigo fa yanzu nan ta dazu da na tashe ka baka tashi ba kai wanka ka karya ka tafi makaranta da kanan ka huce wurin dinki kaka nace miki fa bazan ƙara zuwa wajen aikin nan ba fa haba kaka ke fa na baki labarin irin kudaden da aka ajje min irin arzikin da aka ajje min eh kaka haba so rafa ka dan fa in zama Bill Gates ba wa ka ce Bill Gates din haba kaka ba fa Bill Gates ake cewa fa idan aka ce Bill Gates ana nufin mai kudin duk duniya kenan haba kuma fa kin san fa ina gaya miki fa babana fa ya mutu fa ya ajje mun abubuwan da ina gaya miki na rantse da Allah ya ajje kudade makudai arziki ya ajje mun ga wasu kamfanonuwa ina gaya miki ga gado ga irin kai eh mai shiru kan watsa maka ruwan kokon nan ji nake jiya da ka dawo mahaifiyarka muka waya da ita tace har yanzu ana nan ana rigima kudin to dan nan tsaya an gaya maka in zaka dogara da kanka ka nemi na kanka yawa kware ma ka bar zancen wani gado ka nemi na kanka an shi ka sha ka huce kaka koko ne fa ku shi din fa kaka Bill Gates ne zai sha wani koko Alwiwi Wai yaushe ne zaki koma a ɗakin ki? Daman na faɗa mishi zan zo gida na kwana biyu tukunna. Allah sarki. Allah ya baki albarka Alawiya. Eh haka ake so. Ki je ki riƙe zumuncin Allah Alawiya.
kina jin dan uwan kina dawowa ke ka saka ba ki ka zo ki duba shi Allah ya miki albarka aminullahi na to ka koyi darasi wajen yayarka ke ma ka rike zumunci kaji insha Allah insha Allah madalla sannan kuma ga abin arziki da kika zumunci da shi alawiya Allah sarki ba komai baba ai wannan yi wa kai ne idan ban yi muku ba wa zan yi mawa ko fata na kai te mana addu'a Allah ya karo arziki da wadata sai ai muku duk abin da yafi haka ai kam sai dai godiya an kawo mana abin arziki Allahu akbar Allahu akbar Allah ya kalla dungo Allah kamar da gafara wala lokacin da ladungo ta kiraye ta baka ce mun duk wata damuwa ta ba abinci haka da a zo yi miliku da a cika makwanu a girke mashi ka cika haniya amma yanzu ina sai tambari alkuran sai tambari baba da wai menene ke binta kar ki saki faɗa wata magana a waje baba Allah dai ya ji danta Allah ya gafarta mata bari alawiya alawiya kyale ne in kuka na kyale ne in kuka alawiya kyale ne in kuka alawiya ladungo Allahu akbar mahaifin ladungo mahaifiyarta kakannin kakanninta gabaki da Allah runtuma su cikin aljannar firdaus Allah ya musu gafara lokacin da take raye ta kula da ni ban da wata damuwa sannan kuma ka ta da ba da kyakkyawar shawara sannan ka ta kuma da kula da yara a tarbiyyantar da su kai to in gaske ne ba kukan munafunci bane ai sai ka bi ta kabari mutuwa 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 mai raba masoyi mai raba kowa da masoyi wallahi ba rabo da kwani ba kafin a samu wani gwanin la ilaha illallah Nace dama aka alƙawari yace haba adama haba adama ya zaki shigo min gida ko sallama babu sai kace wace aka rara ko kalli abin da kika sa ne dan Allah ai rara ko nin aka yi wallahi tallahi kyauta ban taba sanin ke maciyar amana bace maciyar karangiya ba sai yau yawa yau kika tabbatar min ke maciyar amana ce maciyar amana wani munafikin ne ya gaya miki kuma ina soyayya da ka mai kika shigo min gida da sassafe ko sallama babu bari ki jin gaya miki nan gidan sahari mai waina na shiga makotanku naji ana kuskus wai maganan hannatu wai waye mutu wai waye tashi in ba agunki ba ina suka ji bakar matsiya ciya ke zaki gaya musu tabbas ke gaya musu wannan magana ba wanda zai zaga ya gaya su hari wannan zancen in bake ba ni shai gaya inji dan daudu to kyauta dillaliya ba haka take ba sai gumina ni bai kai nan ba kinga kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa zo mu zauna mai magana zo ki zauna sha ruwan sanyi ki ji sai zauna ai shikenan abin da yasa maganan nan ne bana so ta fita a cikin garin nan ai ta baka kwallagozo a cikin gari a hana ka sakat a hana yarinya sakat shi yasa nace dama in Allah ya so ya yadda ta ko ta wace hanya wannan abun kunyan da yake jikin Hannatu sai na bi da hanyar da zan bi sai na raba ta da shi insha Allah to yanzu ki sha kurminki na samu wani wanda zai cire miki shi kamar fitar kaya Allah kyauta wallahi tallahi baki abina bashin rantsuwa ba da irin wancan na bayan bane ko macucin nan wannan fa gangariyar likita ne 50,000 zaki lale ki bashi zai cire miki shi kamar ciran gashi a cikin tuwo ki ce borin namiji ne 50,000 tabdi yo ina zan ga 50,000 kina gani kamar wanda muka zagi arziki bakin talaucin nan na kawo mai tun yana yin shi kadai ni ma ga shi ya fara taba ni yanzu yanda kika gannin nan ko beran masallaci bai fi ni tsiya ba wallahi ko titiriti yanzu nan da kike gani na bana magani tiknake ba war komai ba kamai koranyo ban da shi yanzu haka zaman da ake to wannan dai ita ce magana kuma ita ce mafita to kyauta kiranta mu
ai abin nan Allah ne wallahi kiranta min jajircewa zan yi kafin wani lokaci na biya ki oh ni Adama na shiga uku ya zan yi da matsalan yarinyar na Hannatu ah alawiya ashe kina kusa kai wani da biye ne aka ci su baba alawiya kenan alawiya tunda Allah ya sanya kin dawo ai da kin san ba da biye kika yi yau da safe ba ko eh amma dai aikin sani da biye ne da dadi musamman ma lokacin markafarka din nan kin gani in mutun ya samu da biye da daddare zuwa safiya ai sai kiga ha aikin san baba ko san cin dadi ai kaji Aminu to kai bada abin Aminu shashashan wofi ye baka ji masu salon magana kance ba da dadin da wuya ta kashe ka ba gar dadi ya kashe ka ba alƙura garin kwashi da bige a ce ya kai ni da azu a ce yunwa ce ta kai ni lahira na ma ba ku dariya ko kai yawa dama baba akwai wata magana da nake so mu yi da kai to alibi wai ina jin ki dama so nake yi so nake yi na sa Bintalo a makaranta ke alawiya ki fita daga ido na inje in rufe dole wallahi dole magana Allah dole ta gargada kafin ki fada ah shikenan kin dauki kandala kin je kin kai ta kurmi kin je kin girke ta yanzu kuma kin sadado ah zaki zo ki dauki Bintalo ita ma ki je ki ce kin zaki je ki sata a makarantar ina ba za ta saba sabuwa ba Allah bindiga a ruwa he kin je na ga maki Allah wallahi ba za ta taba yiwa ba wai aba mai kaza kai hawa alawiya baba ba fa ka ce za ta tabbata da ita ba a makarantar ce za ta sata kuma fa idan ta sata a makarantar nan sai ka fi kowa amfani da ilimin nan nata baba aba baba au Aminu na ban san lokacin da ka juye ka koma kai ma irin shirgin ita alawiyar ba ko wato ka koma kai ma goyen bayan ta ma za kai tabdiza lalle to ai gaskiya ne baba wallahi ya zaya mutun ya zauna ba karatu kandala wato har da ke ma shiga cikin magana in ba kirefe min baki alƙona sai na sa sandana gobe miki wannan bakin naki kafinin baki mai kama da na matsatsaku kin gani kandala kar ki ƙara shiga maganan nan ba da ke ake ba kina ji na ku a muna fama da wannan ruwan sama ko na bi na jike ko kuma kun zo ku ta kan da wata magana ba za ta yi ba ina da saki Allah Lafiya? Me ya faru? Lafiya? Lafiya kuma? Ustina. Wallahi babu fani da lafiya. Bana jin daɗin jikina gabaki ɗaya cikina ciwo yake. To ina mahaifiyar taki? Ta tafi siyo waina. Ha, Adama kenan. Yau in ba a gidan goje, to gobe ana gidan ƙaura. Kai, na shi kenan Adama a ci gaba da rini. Wata ran za a je mabuga. Hannatu, ya kamata. Ko dan kula da lafiyar ki kije asibiti a'a baba ba na son zuwa asibiti to annata haka zaki zauna yau kina fara gobe kina baka a zauna a wannan halin ai ya kamata lalle ilalla kije asibiti ki tashi kije a'a baba in Allah ya da zan samu lafiya bana son zuwa asibiti saboda to kin ga dakata Hannatu na fahimci nufinki
ni zan kai ki asibitin da kaina na can bayan gari inda babu mutane. Kin ji ko? Saboda zuwa asibitin Hannatu ya fi dacewa saboda ki samu lafiyar jikinki. Kin ji ko? To baba. Allah ya kyauta bari in je in dauko ki shirya kafin in je in dauko babur in aro babur din da. Alawiya in kina zo in amince to sai dai mai cinikin rani kun zuwa makarantar nan ki biya tunda ba za ta samu damun raka ni fara ba in aka yi haka to an yi gaskiya ko baki ji bane to baba gaskiya baba san kudin naka yayyawa baba ina za ka kai kudi haka dan Allah waye nan zai kai kudi ne baba ka bole da ake zubarwa can nake kawai nake zubar da kudin Aminu. Ah, da yake baka da kan gudu idan ba a yi tattali ba Aminu an yi zafin nema ina za a samu kuɗin biyan aikin haji a ji a soke farali kar ka sake mai irin wannan magana. Ga wannan baba 2000 ce idan ya so. Idan ya so me? 200 zaki bari ba 2000 ba. Na inda zagaya? Na kan hada 5000, 7000. Shine a zaki kirgo 2000 ki mi ko an ki. Gaskiya a baka 3000 baba. Kai Aminu. Wannan ba maganar ka bace. Kada daga dawowar ka Aminu, wato matsallan ba take dake a gidan nan. Ka ji na ga ma. Yau ba. Ba magana ka bace wannan. Gashi baba. Me fa? Kudin ne mana. An ci ko? Eh. Yabu ba to me ko suna? To, madalla. Ina kan bintalo? Na'am. Batsona, kina ina? Na'am. Yabu ba. Duba wannan ki ga yan nawa ne, dan bazan ba kandala wannan aikin ba. Saboda yace yanzu ta riga ta koma bayan Alawiya. Yawa. Bata ne ki kama kuɗin ba. Ce ne ki ga mun ƴan nawa ne? Ɗan 2000 ne. Yawa. Kai. Baba ai ka san dai ba zan yi maka ƙarya ba. Da mun bake man ƙarya ba Alawiya, amma ai zaki iman dodori do ko? To yanzu ne ji zanci. Yanzu kina iya zuwa a sata a makarantar nan ta Bokoko. Yawa. Ta ma zama ɗan ƙyanƙyan. Wanda yake idan yana cin abinci ba za ka taɓa jin cakwal-cakwal ba. Ko kuma iya da taunar kashi ka ji kurus-kurus. A'a, sai dai ka ji turanci na fita. Yes. Hannatu, sorry ki fito mana. Haba da Allah. Me nake gani haka? Shukar da kika yi ita ce ta kusa isa girba. Asibiti zan kai Hannatu ba ta da lafiya. Shine abin da idan ki yake gane miki yanzu. Haba kamai wani irin asibiti kuma wallahi ba za ta sabu ba. Alkur'an ba za ta sabu ba. Ina ma laifin da daddare bayan sallar mangariban aka yi isha'i. Mu dauke ta mu kai ta Chemist. Kinga, Adama, da Allah ki rabu da ni haka. Ba za a kai ta Chemist din ba. Ni lafiyar yata ya fi mun komai a duniya daɗi, saboda haka zan yi. Ni za ka tonawa asiri a garin daɗin kowa da ranar nan kiri-giri, ka ɗauke ta ku je asibiti, kalan kai mun tereren ban kada, to ba zai yiwu ba. To ai Adama manta a kika yi. Kin manta, ai ba da daddare kika ringa ɗora mata talla ba, da rana fatsar-fatsar kika ringa ɗora mata talla.
ko yanzu ne kika san darajar dare? A'a, ba haka nake nufi ba. Ai, ina mutuncinka da wayonka da hankalinka da tunaninka da lissafinka. Duk babu, haba mai gida. Haba, haba ka mai. Haba. Haba ai haka ba. Kwato dan ka a tereranta miki ya ko? Kaga, ai ba za a yi haka ba. Dan me hasken rana ka rufa min asiri, ka wa manzon Allah karka tona mana asiri a garin nan. Wai Adama da kike zancen wai tonan asiri. Kin manta? Ai tonan asirin da kika yi a baya shine kashi na daya. Wannan da zan yi shine kashi na biyu. Da ba wancan, da ba a samu wannan ba ke Hannatu, hau mu tafi. Hau. Kawa Annabi kamar karka Allah ku zauna. Na wara. Sai ya lau. A jariya da hankali. Ina kwana. Lafiya lau. Ashi lafiya. Lafiya alhamdulillah. Me ke tafa da ku? Dama wannan yarin ya ce na kawo ta ina so na sata a makarantar nan. A gaskiya ba zai yi ba za ta samu shiga ba. Dalili kuwa lokacin daukar yara a makaranta zangon daukar yara a makaranta ya wuce. To yanzu me ya abin yi? Abin yi kawai sai dai ki bari in shekara ta zagayo kawai ki kawo ta a dauke ta. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana. Idan na faɗa maka halin da muke ciki sai ka tausaya mana. Ito yanzu dai ba wani boye-boye sai dai a shigar da ita ta taga. Suru za window ba ita ce mafita. Taga. Kwarai kuwa. To ni ko ta ina ne a shigar da ita idan har ba za ta ji ciwo ba fa? Ai ba wani magana jin ciwo sai dai. Sai dai me? Zaki biya Naira 10,000 kudin admission. Naira 10,000. Kwarai kuwa haka ma dan naji yadda kika yi bayani. Kuma an sassauta. Baya da haka ma kuma duk azuzuwa sun cika sai an yi kokarin gaske domin a samu gurin da za a kwafa ta. To amma ni kuma Mallam Habu ya faɗa mani. Ya ce ilimin primary kyauta ne amma kai kuma sai na ji. Kin ga Hajiya. Ki dauki yarinyar ki kai wa Mallam Habu ki dauke ta. Nan ba makarantar Mallam Habu ba ce. In za ki biya Naira 10,000 ki biya. In ba za ki biya ba, ki ɗauki yarinyar ki ga hanya ku fita. Dan Allah dan Annabi a ɗauke ni. Dan Allah kai haƙuri abin bai kai na haka ba. Sun cika. Ya sunan yarinyar? Binta Kabiru. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Na shiga wajen manaja ne. Okay to shikenan naji ana ki bari an jima kadan zan kira ki saboda yanzu nayi bako ne. Okay barka mallam Sandro barka bismillah zauna a ba zama ne Kano ga wallahi nazo ne in ga ma rashin mutuncin da yaron ku suka je suka yi mana to ka dai hakuri amma da zaka zauna ai da zai fi nayi biya kudin wuta last time yaron ku sun je sun karba hannun matata amma kuma jiya an je an yanke mu wuta shine nazo har office in ji inda wani sabon tsari da kuka fuso da shi garin Hussein kai amma abin bai dadi ba dan Allah kai hakuri ba da masaniya ta hakan ta faruwa amma ni zan bibi maganar in ji amma akai hakan ta faru kuma naji su waye ma suka aikata haka yanzu ba ni building na kan gani dan Allah kai hakuri insha Allah zan sa a mai maka da wutar ka cikin gaggawa to shikenan ba matsala amma gaskiya ka tsawatarwa da yaranka dan wannan hali ne na rashin kirki in aka kare mun irin wannan abun gaskiya zan dauki mataki matakin da kuma karkai tunanin nan zan kawo su kuma nagode da yadda ka karbi kukana sai an ji to sai an ji
Hajiya na manta an fada miki cewa za a sai mata littattafai wato textbooks da sauran kayan makaranta da na rubuce-rubuce kamar irinsu pencil da cleaner. To ai wa'annan daman dole ne. Masinja! Yan za a saya mata kayan muna da su a nan makaranta a kawo kudin sai mu saya mu. Insha Allah yanzu dai babu kudin a hannuna amma nan ba tare da tafiya ba insha Allah zan aiko sai a saya mata. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Allah bai gani. Sorry, headmaster. Wallahi na sha'afa ne. Dauki yarinya nan ka tafi da ita ajinka. To. Sabuwar zuwa ce. An ba da daɗewa ba za a saya mata kayan makaranta. Komai da komai. An gama, headmaster. An gama. Sorry, sha'afa ne, headmaster. Binta unguwa nan kudin da an tashi kar ki tsaya ko ina ki wuce gida kin ji ko an gore an ta alabiya yauwa Hajiya zan lissafa dukkan kayan makaranta da suka kamata in ba Binta ta kawo miki to shikenan ba ramuwa na gode to madalla to sai an sauka lafiya Allah ya sa madalla eh Binta ki dan jira mu waje Allah bai zai yi ko zan dan samu abu nan an dan bala bai kamata a yi ka rinka zuwa da irin wannan abu a gaban mutane ko kuma a matsayinka kana malami kuma bai kamata kana yawo da leta a hannunka ba ka san su yara wahalar tarbiyya gare su musamman ma mu da muke koyar da primary Allah bai wallahi wannan ma sha'afa ne amma za a kiyaye insha Allah to a kiyaye Allah bai zan dan samu wani abu nan ka fara halin naka ka je kai aikin da aka saka za a kiyaye insha Allah kasa kunnanki ke ji ne da kunnan basira lalle ne idan Allah ka yi muku ban zaki to makaranta a dauki da wannan abu da zan lissafa miki yanzu kwalin check guda biyu singin ɗaya wato mana katan dauri guda biyu kwalin a toilet paper guda biyu sabulai masu kanshi guda biyu lalle ne in zaki taho a dauki da su ki to makaranta doka ce to zan ga yawanta da biyar sai in kawo idan ma kin fada mata ko da za a samu sabani ba a samu an sore sai go ba a baki kudin ki tore su ni ina sayarwa anan sai a saya a guna to zan ga mata na fa ga miki fa ke fa lalle da fa doka ce sai fa kin zo da su na ga miki yauwa a zo da su to yauwa kar a wahala kai a baki kudin ma san samu wai ha to ai da su ai da su kaga ila kuna gidan ne to wannan ba magana bace da za ta yi wuta waya ku taho da kai da Manu ku same ni yanzu na office ehe assalamu alaikum wa alaikum assalam Manu kuga sanda yake ila sanu wane ne ke yanke wannan mutum motar gidansa wa ni kuga ni ba ni bane to waye fita kuga wallahi ni da guna da fita disconnection tun satin farko na ƙarshen wancan watan kaga ni ba na kira ku don ku zo ku yi min musu bane anan ba ni bill din Manu ga ka je ka dauko min duty roster in ga su waye suka yi aiki a line din Dabino shikenan hakan ma yafi sauki oga ka ji dan turku kawai amma fa ni oga ina tunanin su bala ne suka je yankan wutan nan ka ji dan turku kawai ka je ka dauko roster da aka ce ka dauko kawai kaga kai ba na kira ku don ku yi min wasa bane anan ku bace min da gani ku tafi ko guri
yanzu Malam Kabiru ya zaka yadda Alawi ya ta dauki buntalo ta kai ta makaranta? To in ta kaita akwai wata matsala ne babba kuwa kaita makarantar nan fa zai iya sangarta ta yadda ka gogar da ita akan harkar baran nan tana zuwa shikenan ba za ta ƙara zuwa bara ba kuma kaga dan abin da muke samu fa dole ya ragu tunda kaga ba kowane longu da sako zaka iya shiga ba sai da ita ke ba cogala wannan hanjar da kika biyo ba mai bullewa bace alqur'ani ubangiji naga kuma alama kina katsalan dan a cikin al'amarin iyalin gidana ke jira ga maki sannan kuma na lura kina bakin ciki da irin alherin da Allah yake kawo mana Allah kaga alama chap lallai wannan abin naka yana neman ya shiga gona da iri ina abin yake kuma ma a alherin da take kawo maka wata uwan naci to a ci kayan alawiya a yi kiba ni kuma da banci ba sai in mutu a tsaye kaga tafiya delu del ya delu ya ina magana kake shiru kake kyale ni delu delu to record dai baya kariya tunda gashi littafi ya nuna cewa ku ne kuka yi aiki a wajen so sai ku faɗa mini abinda kuka yi da kuɗin tunda gashi kuɗin bai reflecting a jikin bill ba oga idi ne karbi kuɗin to shine muka kuka karba kuka raba kuka je kuka kashe ko to ya ce a karbi kuɗin ba kai kace a je a karba ba look wannan ni dubba ta shafe ni ba amma ku saurara ku ji abu da zan gaya muku da farko dai sai ku amsa query akan wannan abin da kuka aikata sannan kuma duk inda kuɗin sa yake ku je ku nemo ku dawo da shi a sa masa account din sa dan duk inda wayar sa kuka san take nan ma ku dauko ba tare da bata lokaci ba a ji a mayar masa da wutar gidan sa ba san yadda da wannan ba oga da dai bari akai look idi duk wani abu da za ku je ku kammala aikin da na sa ku in yaso in kana da wata magana sai ka zo kai Ana karatu kuwa? Ana yi sosai ma. To masha Allah Allah ƙara basira Allah taimaka. Amin amin nagode mallam. Madalla. Allah ya lafiya dai? Dama daga gidan sun nazir muke shine nace bari mu biyo mu gaishe ka. In fada maka murga mun kai binta makarantar. To ah masha Allah an gode miki da wannan kokari da kai Allah ya taimaka. Duk wasu kudade da ya kamata a biya na makaranta mun riga mun biya. To kudi kuma hawani kudi kike biya? Ban na ga ya miki sa yaran nan a makaranta ba a biyan ko komo? Me yasa baki kira ni mun tafi tare ba ko kuma ni injin ka yarinya? To ai aikin gama ya riga ya gama. Daman kudin da ka dawo min da su sune har suka ishe ni na samu na bayar a makaranta. Kai Allah da shekauta. Amma an gode miki da kai wannan namijin kokari da cikin da yarinyar nan makaranta. Allah ya saka alkhairi. Amin mallam. To masha Allah domin ilimin nan fa na mata yana da matukar muhimmanci. Dan Allah ne kadai ya san waɗanda za su amfana da ilimin da yarinyar nan tai. Kuma Allah ya sa tai iyalin Allah ya sa tana da rabo su ma za su amfana da gare ta. To Allah ya sa mu dace. Amin amin. Mu za mu wuce. Ga magungunan da ya kamata ki dinga siya ki dinga sha. Domin cikin dakin ya kai sati na 24. Za mu tura ki mu bangaren gurin awun ciki don kai ya kamata ma a ci na duba lafiyar ta a cikin naki ainihi da kuma taki ke kanki. Kuma ki kula sosai da cin abinci mai gina jiki da kuma ƙara lafiya. To likita na gode. Thank you.
gwada wannan mu gani. Haba mala ka dauko takalmi kaman kole-kole baka ganshi bane ne da kodai madaidaici tunda ba iyo zai a ciki ba. Kai dan Allah mallam gafara can. Ya za ka dauko min gandaiman takalmin da ba zai shi kafata ba. Yale shi kawo. Zan yi magana da shi. Gangariya na zamani 3,500 ko ciko ne an yi mai. Eh kuma kaga wannan na zamani ne yayi. Nawa kace? 3,500. 3,500? Warai kuwa. Kai. 3,500? To sai 500 din ban 3,000. Ok ban 2,000 ma. Shi kadan ne mai sai takalmi a kasuwan nan. Na je wani gurin mana siya. Zo mu tafi. Gaskiya fa mallam ina taima kawaici saboda wannan yayin naka. Amma kai kuma so kake ka bata mun kasuwa. Wannan da kake gani dana ne. Shi zai ci arziki na ba ni zan ci arzikin sa ba. Kuma idan takalmin nan idan na ci an fasa ma to ta fasu. An ta lauya makarantar nan tana da daɗi an koya mana karatu kuma mun yi wasa mun more lalle ka to shikenan ki koma can ki zauna bari na gama duba girki na sai na zo sai ki gaya min yanda aka kin tuko talabiya wai kin gama girkin ne kandala kenan na kusan gama saura kaɗan. Ba na faɗa miki idan ina girki ba ki dinga zuwa kina tsaya don ki ga yanda nake yi. Ni da gaskiya yunwa nake ji ga ni bacci ne ma ya kwashe ni ga gajiyar tafiyar da muka yi a gaba. Gani na zo sai a bani labari. To ina jin ki me aka koya muku. An koya mana lissafi. Daya. An koya mana Turanci. An koya mana civic education. Saboda mikishin ƙasarmu don ta ci gaba. Da wuta sauran ƙasashen duniya. An je mu so ƙasarmu mu zama masu gaskiya. Kuma mu tsaya akan gaskiya. Da kyau. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ke binta, tashi ki je ki min wanke-wanke. Kin zauna a nan kina wasa kina surutan banza. Babu dela ai na riga nayi miki wanke-wanke. To, wato kina koya mata banzar dabi'a ko? An sa ta aiki, kin ce ke zaki. Da da baki nan waye yake? Ba haka bane babu dela. Na gane ta riga ta ci makaranta kuma ta dawo ta gaji shi yasa. Ni ba ke na saka ba. Ita din na saka. Kuma dole ita din nan ce za ta yi min aiki. Anan tsarin magana ki bai samu shiga ba. Baba Delu. Ai ba wani abu bane ba tunda Alawiya ta riga ta yi yanzu idan ya so Binta da Kande sai su wanke wanda aka bata da wanda aka bata yanzu da nan daren. Au. Wato ko haɗe min baki za ku yi ko? Har yanzu a ce abinda ku kuka faɗa min shine yafi dacewa ko? Ba haka nake nufi ba. Baki gane magana ta bane shi yasa. Kaga Ami dan Allah babu dole ki yi hakuri in dai wanke-wanke ne yanzu bin ta za ta abinda aka koyo kenan a can din ko Bintalo tashi mu je na taya ki can ruwa sai mu wanke-wanke kin ji ko kuma dai duk ma abinda za ku riga ku yi ni ba zan dauki wannan al'amuran ba da rashin kunyar nan eh na kowane yawo ba zan dauka. Sannu ku da aiki. Yawa. Yawa. Dinki da kawo. Dinki da kawo? Alhamdulillah.
Dantani. Amma fa kamar shaddan nan fa sai ka karo fa. Ba nawa bane ga wanda za ya dinkin can. Amma zan samu da wuri. Oh, to shikenan ba damuwa. Yaushe kake son dinkin? Yau yau din nan. To za ka samu ba damuwa. Amma tunda ka san dai express ne wannan. To gaskiya fa cajin ka daban yake dan sai an kara ma gaskiya da yadda ake wa mutane. Ni dai har in dai zan samu da wuri babu matsala. To shikenan in dai har zaka iya bada abin da za a rage ta to normal ne za a ma dinkin ka ai. Nawa ne kudin dinkin? Yaba 1000 ne. Amma dan Allah dan Annabi a dan mun afuwa a dan rage mu wani abu. Ha ba din tani. Kai da aka ce ma express ne dinkin nan. Ne minti 15 fa yayi yawa ka dawo ka an shi dinkin ka fa. Bawizi. Hai Alhaji aka kore dan Allah. To shikenan. Ba wani abu in na dawo da yamma. Sai in bayar duka. To shikenan ba da amma tunda dai express ne amma kai ka taba ganin inda aka yi dinki ba a bada advance ba. Ba matsala. Yawwa gashi. Ai mun da wuri. Eh ai da wuri da Allah yau in an jima zan dawo da yamma an karbe shi. Ah in bar da rigima irin taka wannan dan naka. Ai kamata ya maka kai shi kasuwa ka siya mai kananan kaya ɗan kanti dan da ka dan ma ya wuce dan jariri. Haba wizi. Wai ga yamma ɗana ne. Kawuna ne fa. Ah ba da Allah. Rabu mana kunya. Kaka kara hakuri, ta hakuri kaka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Zainabu. Na'am, Adam. Zainabu guntsufe. Sai kake ci a gidan namu? Wallahi ni ci. Me kuma aka guntsu san da zuwa? Yau san. Mara banki ai da makin kun bi ba ki leko mana ba. Barin dauko mana. A'a, ba su kin dauko mana tabarma ba. Ki bar shi ba komai. Ko da ka tsaye ma gama magana da Zainabu. A'a, ba ma zauna ba zan ba ba tsaya a tsaye ba Zainabu. Ai ga kujera to dan Allah ki zauna. Kin san jikin naku ya riga yayi nauyi. Lalle kan jikin namu yayi nauyi saboda idan na zauna tashi ma shi kanshi wahala yake ba ai na san tunda kika gunso in ba fesarwa kika ba wallahi ba za a samu zaman lafiya ba zo dan Allah ga kujera ga kujera lalle kan ai abin da yasa idan na zauna tashin wahala yake ma zauna da yake dai ai tunda kika zo gidan nan Zainabu ai ke tauraruwa ce mai wutsiya in ba lauje ba a kota akwai yadda akai wallahi da yadda akai. Ya kuke? Lafiya kala. Sannan. Adama kenan. Wallahi Adama kin bani mamaki. Ani ban taba tunanin zaki dauke ni a matsayin makiyarki ba duk da kawancan mu yayi sanyi. Na shiga uku ni Adama. Yau kuma me nayi? Nan kwanaki nazo na gaya miki abin da nake ji a gari akan Hannatu. In baki shawara sai kika nuna min ƙarya ne to wai ido na gane mun komai. Ya gane miki me? Ke Zainabu, idan kina cin kasa ki kiyaye ta shuri. Ba na son sharri da kasafi. To tunda kin ce haka bari in fito miki a mutun sak. Yau dai mun haɗu da Hannatu a asibitin bayan gari a layin ƴan awu. Na shiga uku ni Adama. Abinda nake gudun nan sai da yawo kuke nan. Na shiga uku na. Ba wanda ya cuce ni ban da kamai bakin musiyaci wallahi shi ya gaita. Tsakani na da kamai Allah ya isa. Ai ba kuka zaki ba. Duk da ya baki buƙatar shawara ta, kamata yake dakatar da ita daga zuwa asibiti dan bai dace ki bata ta shiga cikin jama'a ba cikin tereren mutane. To, ni da kin gabar in tafi sai an jima. Wai kai ba ka kaɗi dinkin mutane bane ka zauna shi wasa kake? Hai. Ba'i. Wallahi yau ni gaba ɗaya jina nake wani iri wani haka nake jina wallahi tallahi. Gaskiya ne wallahi kana abin da kaga dama a shagon nan. Wai ko oga ba za ka bari ya zo ba? Kai Alhaji ai ni yanzu ɗan canji na kawai nake jira. But ko ya ƙaraso ko kai ya ƙaraso ni dai gida zan tafi. Ogan ma kawai ma haɗe da shi da daddare. Ai tunda na samu na seta mai shayin nan. Ai normal ne normal ne Alhaji. Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannan ku ne. Eh barka ne. Ya aiki? Barakina Allah. An gama? Ah, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Masha Allah. Yawa, ga cikin kudin. Ah, to, nagode sosai, nagode. Gaskiya da haka ake samun tailoli masu cika alƙawari irin ku. Da ba haka ba, da an ji daɗi. Ta yi nan da haka muke wallahi. Assalamu alaikum. Rubai to, nagode sai anjima. Yawa, sai anjima. Masha Allah. Yawa. Madalla. Yawwa kawu, kaga dai motar babu kowa a ciki ko? Nan da minti biyu ta cika har garin Dabi ne, kaga daga nan sai kawo mashin har gida. Eh, to ai ba tambayar ka ne ba ai, sai ma ka gaya mu, ban san ta inda muka biyo ba ne? Yi haƙuri kawu, na dai faɗa ne kawai. Bara a sa ma kayan. Yauwa kawo. To Allah ya kiyaye. Yanzu sabo dama irin zaman da zamu yi da ke kenan? Haba Adama. Ya zaki shigo min gida ba sallama, ba gaisuwa, kawai ki hau fada. Abin da yake mun tukki a raina bai bani damar yin hakan din ba. Adama, ko dai da wata kasa ne kika bullo mu ta bayan gida. Ba wani da wata a kasa sabuwa. Yanzu a ce duk yanda nake da ke sabuwa, ashe ke ba mai rufa min asiri bace, har ke ce zaki dauki sirrin Hannatu ki fitar a cikin garin dadin kowa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni haram giya gidan liman ba wanda muka yi wannan magana da shi kuma sai ni a gulma zan kare in ji da abin da dami na gidana mana harkan mai gidana ta ƴaƴana da kuma ta kaina haba Adama abokin kuka shi ake fada mutuwa tunda kika zo kafa da kafa kika min magana Hannatu wallahi ba wanda muka yi zancen da shi idan kuma magana kike nema na da shi to sai nake nemo ni ba wannan ba tabdejan ai ko wallahi idan ba ke kika faɗi wannan maganan ba ni na san wacce ta faɗa shikenan kai ashe yaron nan wizi ba shi da mutunci ni da na kai masa dinkin kawuna na kai masa dinkin shadda kawai da nazo karba sai ba ni yadi kuma yadin ma na wani dinkin wani yaro ne to yaya aka yi ai ban an kare ba sai da naje gida ina dudduba to da ka san lallaba kawuna nake ya tafi gida shine kawai da naga haka sai na hada masa a cikin kayan sa sai na kulle kai na tarkata masa na kai shi tasha na dora shi a motar dan Dabi ne yanzu ma na ji ya kusa isa dan Dabi ne eh ni dan Allah ya fomin taliya ta ni gari gari ta yi ko eh ina za mu dace hai Anthony da Allah ta yi duba can wa nake hango ba ka ai taliya nan ta kai ko ran sa ye kan gani waye yancan yake tawwa ta yana duba ai dai har kai saka tara bare na jaki mu wa rashin kuya na ba me iyaka idan wallahi tsoro nake ji labura ita man a sati mai zuwa kina sane cikin shirin da da irin rashin mutuncin da mutum ke muku salo to ai ba ga kika kullaba banke taba zai buki akuyanci ba ga ballai to duk abin da ka mai zai sai dai yayi yau wannan cikin shegen ko shege yau sai an barar da ita a gidan nan abule abule